Wannan shine ci gaban labarin duniya idan ta daina juyawa kashi na 2. Saboda haka ku gyara zama domin mu kai labarin har ƙarshe tare. Mun fahimci cewa duniya tana juyawa da saurin gaske, kuma idan ta tsaya bala'i zai biyo baya, amma akwai ƙarin abubuwan da za su faru wanda har yanzu ba mu yi bayani a kansu ba. Idan duniya ta tsaya cak, shin girabitin duniya zai canza? A'a, nauyinka ba zai canza ba, amma juyawar duniya na taimakawa wajen rage nauyi a gefenta na equator. Amma idan ta tsaya, zaka ji kayi nauyi fiye da yadda kake a yanzu. Na biyu, dare da rana za su gushe. Rana za ta tsaya a gefe ɗaya har sai gefen ƙasar ya ƙone. A ɓangare mai duhu kuma za a samu matsanancin sanyi har kankara ta fara daskarewa daga gefe. Na uku, duniya ba za ta sake zama lafiya ba. Yanayin iska, ruwa, komai zai ƙare. Itace da dabbobi duk za su mutu. Mutanen da kuma suka tsira za su ɓoya a ƙarƙashin ƙasa domin gujewa zafin rana da kuma bala'in sanyi, ko su nemi wata mafaka a wata duniyar kamar irin duniyar Mars idan kimiyya ta ci gaba, ko kuma su koma a sararin samaniya. Wannan na iya zama mafita idan an ƙirƙiri jiragen ruwa masu rayuwa a space. Tabbas idan duniya ta daina juyawa, ba kawai bala'i ne zai faru ba, har da ma rayuwa tana iya shuɗewa daga doron ƙasa. A labari na gaba zan kawo muku labarin wasu halittu da suka taɓa rayuwa a duniyar nan, wa'anda sun shuɗe tsawon shekara miliyan 62 daga doron ƙasa. Na gode, ku yi subscribing.